أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم نصرهم آمين قادم اللهم اجعل سيدنا الله تعالى الله آمين
bala kada damu muna dambe ka saboda Igbo Muslim ko yanzu akwai wani Igbo bereke ya bari yaran su anan ya gama garin mu yaro ya zo su da sahi ya tashi da sahi ya ce hannun shi ya kare babu wani abu na kai shi isba ko zakat board saboda Igbo Muslim yawa babu yawa suna da amma su ba da sai ma wani na gode Allah ya sake mu a baka zuwa biyu na so a baku da kwanku zaman lafiya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mai martaba sarkin gwallo da yan majalisa sauran jama'an da nan assalamu alaikum mai martaba na miƙe nan musamman domin in miƙa godiya ta ga walimar da an kai ta saukar ɗalibai shekaran jiya a shema majalisa ta aika cikakken delegation da kuma mai girma waziri irin maganganun da ya faɗa a wannan wurin da irin taimakawa da ya yi. Allah maɗaukin sarki ya kara ma wannan majalisa martaba da karama. Allah ya ja kwanukanka kuma ya ba mu zaman lafiya. Mai girma waziri kai ma muna godiya gare ka ga irin dawainiyar da kai da kuma irin jawaban da kai. Saboda haka a madadin duk mutanen gari shema da sauran jama'a da can kan kai da muna miƙa wannan godiya zuwa ga wannan majalisa. Allah madaukakin sarki ya saka da alheri. Wassalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. اللهم godiya muna godiya ga wanda ya mu Allah ya tabbata muna da duka alheri abin da dai kuma annan mu koma ga Allah mu kai kukan mu gare shi mu kai bukatun mu gare shi mu yi ta istighfari shi ne da saka mu matsalolin da suke da yawa a cikin ƙasar nan da duniya baki daya mu kai su gare shi shi ya san maganin su bar kuka mai abin da ya ce mu yi bar abin da ya ce mu bari shi ne babban abin da aka bugare mu ci gaba da ladabi da biyayya ga shugabanninmu mu fata alheri mu kuma kula da iyalin Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da zama lafiya babban abin da zan ce na ƙarshe shine kada mu mance da uwayenmu da suka riga suka ke mu ci gaba da musu addu'a da za su taimaka su Allah ya ba shi imani ya ba mu da shi. Assalamu alaikum.